yan uwa da abokanan arziki, mai magana Real MI 212 baki abin magana tare da Fine Boy SKT da kuma J-Boy Jamil J-Boy. Amma bari ku ji daga bakin su, wani challenge ne muka kawo na karuwa yan uwanmu mawaka. Za ku sami wannan challenge din a YouTube channel ita mai suna Real MI 212 mai suna rayuwa kenan. Za a ba da gift a wannan challenge din. Na farko za a bashi 100,000, na biyu 75,000, na uku kuma za mu bashi 25,000. to Allah da bari su muku karin bayani akan wannan challenge dina mai suna Real MI 212 rayuwa kenan. J-Boy bismillah. Yawa to assalamu alaikum yan uwa, Jamil Jeli na zo da wani batu ne, na san za ku gaggane a gane wannan challenge da za mu saki za mu sake shi rana ita yau. Yawa mai suna rayuwa kenan. Za ku same shi a YouTube din Real MI 212 baki abun magana ba. Sai goma. Ni kuma abin da zan ce sai dai ce sai kun zo ko sai kun jira mu. Allah ya bar nasara. Allah ya